Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana mai albarka. A yau wannan asiri da muka kawo muku mun kawo muku shine dan mutanen da suke son mallaka ko kuma kwarjini ko farin jini. So wannan mallaka da muka kawo muku mallaka ce ingantacciya wacce a gaskiya mun ɗan jima ma bamu kawo irinta a cikin wannan channel ɗin ba. So shine muka ga cewa ya kamata a ce a yau mu zo mu sadaukar muku da ita a cikin wannan channel namu mai albarka. So wannan kamar yadda kuka gani wannan hatimin kuma gashi nan kun ga an sa asirin mallakar mace ko namiji. So wannan asiri namiji yakan iya amfani da shi, haka ita ma mace takan iya amfani da shi. Namiji yakan iya yin amfani da shi domin mallakar ƴa mace. Haka ita ma ƴa mace takan iya yin amfani da shi domin mallakar ɗa namiji. Wannan asiri da kuke gani asiri ne mai matuƙar sauƙi, so amma me sai zafi. Muna da buƙatar dukkan wanda wannan asiri ya je gare shi don Allah ya ɗan tsaya ya jarraba shi domin ya ga yanayin ƙarfinsa. Saboda mu mujarrabu ne, mun riga mun jarraba shi, mun san yanayin ingancinsa da ƙarfinsa. Shine dalilin da ya sa muke so kai ma idan ya zo gare ka. Amma don Allah gargaɗi, idan har kin tabbatar da cewar ko ka tabbatar da cewar budurwar da kake so ka yi wa wannan asiri ba aurenta za ka yi ba, don Allah kar ka yi mata. Saboda wannan asiri ne mai matuƙar zafin gaske. So kamar yadda kuke gani za ka rubuta wannan ayar kamar haka, sai ka bubbuɗe dukkan inda ka ga mun buɗa a cikin gurin nan, sai ka bubbuɗa shi. Idan kana rubutawa kana buɗawa, kana rubutawa kana buɗawa. Idan ka gama rubuta shi gaba ɗaya, sai ka samu sai ka wanke shi. Idan ka wanke shi sai ka samu already daman mun ɗan manta ba mu yi muku bayanin ruwan tsamiya ba. Ruwan tsamiya shi za ka samu ka fara jiƙa tsamiya tukuna. Idan ka jiƙa ta yayi tsamin nan kamar dai ko yaya dai inda ka samu yayi tsami da wannan ruwan tsamiya, to sai ka samu sai ka wanke da shi wannan ruwan tsamiyan. Idan ka wanke shi sannan sai ka ringa sha. Idan ka ringa sha wannan dukkan adadin da ka ɗauka, ko ƙafa 7 ko ƙafa 9, duk adadin da ka ɗauka za ka iya ringa ɗauka kana amfani da shi. So idan ka rubuta sai ka sha. Idan ka sha kullum ka ringa yi kana sha, kullum ka ringa yi kana sha, insha Allahu za ka ga biyan buƙata. So a duk ranar da ka rubuta ka sha, sai ka zo ka yi wuridin wallahu galibin ala amrihi. Shi kuma za ka yi wuridinsa ne ƙafa 1000. A duk lokacin da ka sha wannan misali, to sai ka zo ka yi wuridin wallahu galibin ala amrihi. Wannan tsakiyar gidajen nan da kuka ga an buɗa, idan mace ce take da buƙatar za ta mallaki namiji, to za ta sa sunan shi ne a ciki. Haka kuma idan namiji ne yana da buƙatar zai mallaki ita macen, shi kuma zai sanya sunanta ne a ciki. So wannan shine abin da muka ba ku yi amfani da shi. So amma kafin sannan da Allah, idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin shine zai ba ku damar samun zafafan wasu asaran da muke ɗorawa akan wannan channel namu mai albarka akai-akai. Muna godiya sosai da irin gudunmawa kuma da kuke ba mu.